اللهم أيقظنا لتدارك ما فات من أعمار. da wai in sun yi kitso ko da janaba ne ya kama su ba sa wankan janaba. Balbalin bala'i manzon Allah ya ce na gani na je Isra'i da Mi'raji da na tafi aka je aka nuna mini gidan wuta sai na ga wata mata wuta na shiga ta bakinta wuta na fita ta duburarta na ce me wannan matan ta yi aka ce matan da bata iya wankan haila ba kuma bata wankan haila in wankan tsarki kuma kowane matan duniya mafi yawan matan duniya suna haila a wata so ɗaya ne. Akwai wanda suke yi a wata so biyu, akwai wanda suke yi a wata so uku, akwai wanda suke yi wato haila ba sa yi bleeding ma sai dai idon su ne yake yin jajaye, akwai wanda farcen su ne yake kumbura ya jajaye, akwai wanda haɓo kawai suke yi wato suna haɓo, akwai matan da ba sa haila in suna shayarwa, akwai matan da sai sun gama wato shayarwa suke yin haila, akwai matan da kuma suna shayarwa suna haila. To in baki iya wankan haila ba kin yi shekara kaza ba ki shirya barbalin bala'i da zaki gamu a jahannama.